Multimedia. Ku yi subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙarfin sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kai ba na kiɗan da koko baban gun abba. Maganar kwakwalwa ce an saba. Ga Dauda Kahutu Rarara. Shahararren mawaƙin Tijjani Gandu zai yi waƙa ne akan tsuleliya mai siffar jemagiya. Rikici kan rikici a daidai wannan lokacin ne muka samu ingantaccen labari game da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara game da bidiyo da yake ta ɗorawa a shafin TikTok na zai zauna kowane wanda yake taba masa uwa yake taba masa mutuncin uwa saboda ya san darajar mahaifiyarsa, saboda haka duk wanda ya ƙara zaga masa mahaifiya ya ce za su tsaya a gaban kotu. To akan hanyar mu ta samu ingantaccen wannan labari ne muka karo da kuma bidiyo na Nabraska da yake cewa za su maka mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu game da waƙar habaici da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yake yi ga mai gidansu. Sannan kuma wani ingantaccen labari a safiyar jiya ne mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yake ƙara jaddadawa cewa shi ya girma ɗauri kuma shi sai ya ɗaure. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya maimaita ya ƙara maimaitawa ya lashe takobin shigar da ƙara kotu ga masu zagan masa mahaifiya suna ɗora mahaifiyarsa a jikin biri. To a daidai wannan lokacin ne magoya bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke ta jiran sabuwar waka ta Tijjani Gandu tsuleliya mai kama da jemagiya. To al'amari da rikici ya balle a lokacin da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi magana ta zai shigar da ƙara kotu. To a daidai wannan lokacin ne kamar ya ziga mutanen 'yan kwankwasiyan nan, kamar ya ziga su a lokacin da suka ƙara lasar takobin ci gaba da ciwon mahaifiyarsa mutunci. To sai dai an samu wata mata a shafin TikTok da ta fito take cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta fito take masa nasiha game da in yana ganin mutuncin mahaifiyarsa, idan yana so ya kare mutuncin mahaifiyarsa ya daina waka habaici ga kowane ɗan siyasa, tunda a ragowar mawaƙan siyasa su ma ba aka suke yi su ci abinci ba ko ba su zagi kowa ba, suna cin abinci kuma su ma duk mawaƙan siyasa ne kamar shi. A daidai wannan lokacin ne mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ƙara cin ɗamarar rigima da mutanen 'yan kwankwasiya. Gaskiya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wasu suna ganin cewa abin da ake masa ba a kyauta ba, wasu kuma suna ganin cewa abin da ake yi masa shine daidai da shi, tunda shi ma idan mun auna mun duba kuma za mu ga cewa kwankwason shi ma ai uban wani ne. Amma duk da haka abin idan an auna an ci mutuncin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, saboda ko dabba ka ɗauko mahaifiyarta ka wulakanta za ta nuna maka ba ta ji daɗi ba inda yi har ta haifu. Sai wasu mutane suna ganin cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara sun ce dan kuka shi ke jawo uwarsa jifa, kuma sannan idan mun duba mun auna mun hango wata kalma ta Bahaushe ya ce kyan haihuwa ai ta rana. Kai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yau akan Idi Multimedia take magana, kuma tana ƙara tunasanta da kai cewa a kan me kai ba za ka iya daina zagin 'yan siyasa ba. Kuma wani abu da ya ƙara burge al'umma har da mutane wa'inda 'yan gandujiya ne, abin ya ƙara burge su game da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yadda ya ɗauki zancen. Har yanzu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai faɗi komai ba akan wannan zancen, duk abin da ake yi ya share shi, bai faɗi komai ba akan zancen. Kaji aikin hankali. Wasu kuma sun ce injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shigo yake yi wa Rarara. To masu kallo da sauraro ku kuma ta danna mana subscribe kana ku haɗa da alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sani cewa kowa ya san da shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara wanda ake wa laƙani da jami'ar waƙa, wanda yake daga jiya zuwa yau ya canza suna daga jami'ar waƙa ya kuma jami'ar jawa iyaye zagi. Masu kallo da sauraro ku ci gaba da bin mu a wannan tasha, in ku bi mu a wannan tasha a nan ne za mu kawo muku ingantaccen bidiyo na mawaƙin Dauda Kahutu Rarara inda ya fito yake ta ƙorafe yake ta martani, yake ta mai da martani akan abin da ake yi masa, ake aibata masa mahaifiya. Ya ce hakika zai shigar da ƙara kotu duk wanda ya ƙara zagan masa mahaifiya. To yan uwa da ni da ku gabaki daya mi karatun ta nutsu domin karewa iyayen mutunci daga zage-zage irin wannan. Yanzu ina amfanin a dauko ta mahaifiyarka a dora ta akan keke, a dora ta da hoton biranya, a dora kanta a jikin biranya. Wannan ina ya ma'ana, ina fa'ida? Babu fa'idar hakan kuma ba ta da ma'ana hakan. To a daidai wannan lokaci mu dai muna jiran wannan waka ta Tijjani Gandu mai taken tsuleliya mai kama da jemagiya. Masu kallo da sauraro kun dai ji kaɗan daga cikin waƙar da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi
ya jawo masa wannan zage-zage da ake yi. A lallai ilalla wannan waka ta zama baƙar waka kenan a gurin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Dole za ta kasance waƙar da ya fi tsana a rayuwarsa tunda an taɓo masa uwa wanda yake mun riga da mun sani to wanda aka taɓa wa mahaifiya dole sai ya yi tsayin daka ya ga ya nemo mata haƙƙinta. Amma ba kalmar da take ɓatawa 'yan kwankwasiya rai sai irin ya ce yana kishin mahaifiyarsa, saboda idan yana kishin mahaifiyarsa abinda muka riga da muka sani dama in ka raina uban wani kai ma sai a raina naka. Sannan 'yan kwankwasiyar sun riga sun tanaji shaidu da za su bayar a gaban kotu wanda suke cewa idan yana takama mahaifiyarsa to su ma kwankwaso uba ne a gurinsu. To a daidai wannan lokaci da ni da ku gabaki ɗaya za mu tsaya kuma mu tsimayi fitowar waƙar ta da bakin mawaƙin Tijjani Gandu. Sabuwar waƙa mai siffar tsuleliya mai siffar jemagiya, tsuleliya mai siffar jemagiya. To masu kallon sauraro a daidai wannan lokaci addu'a da zamana ta ƙarshe ita ce Allah ya raba mu da abin da za mu aikata mu zo a dinga aibata mana mahaifiya kamar haka. Ku duba ku ga yadda aka ɗauko mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara aka ɗora kanta a jikin biranya. To masu kallon sauraro ka kumanta a gaggauce kuma na subscribe kana kwada da makar saurara domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.